To fa zazzafan labari ya bayyana daga mashirya shirin Izzar So. Dandan lallai akwai rikici da cakwakiya a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka gani, Hajiya Nafisa ta mari ƙanwarta, kuma ƙanwarta ta wanke ta da mari. Ga Umar Hashim yana dariya. To ku biyo mu a shiri na gaba domin ku ga yadda cakwakiyar nan za ta kasance. Lallai akwai rikici. Shirin Izzar So shiri ne mai ƙayatarwa da nishaɗantarwa, wanda ya samu aiki ga ƙwararrun ma'aikata. Da haka ku gaggauta kallon shirin Izzar So kashi na gaba. To sai mu zuba ido mu gani shirin sa Hajiya Nafisa na kawo wani abu matsayin dan matawalla zai yi ko ba zai yi ba. to Mu zuba ido dai mu gani, domin wannan shiri an tanadi da abubuwa da dama domin dan ƙayatar da masu kallo. Shirin Izzar So. To a cikin wannan shiri dai akwai wasu da suke hasashen cewa asalin dan matawalle baɗa yaji ne, wasu kuma suna cewa asalin dan matawalle shi na Umar Hashim. To ku bibiye wannan shiri domin zai ƙayatar da ku, domin akwai cakwakiya daban-daban a ciki. Wannan shirin Izzar So shiri ne na musamman. To ku kasance da wannan tasha ta Mai Tashe TV domin kawo muku labarai daban-daban akan fina-finai da kuke kalla. Sannan kada ku manta ku danna subscribing ku danna ƙararrawa domin samun sababbin